To yanzu Nasirin kina da ciki wata 3, tafiyar mu saura wata 3. Yanzu lokacin fa da zamu tafi. Cikin ki wata 6. Wa za a ba aikin kenan? Nabila ce. Nabila kuma? Darakta, idan kai la'akari da yanayin girmar kariyata a masana'antar nan, sai nake ganin kamar na fi karfin yin irin wa'annan kananan tallace-tallacen. To lallai yanzu na tabbatar da cewa kin samu matsala. Darasin rayuwa daban yake, haka zalika wanda ya dauki darasin da gaske kaddarsa takan zo mai ne cikin sauki. Lokaci shike ba mutum daman samun daukaka, amma kuma jajircewan shike ba mutum daman killace wannan daukakar tasa. Me hakan yake nufi kenan? Duk lokacin da ka farka daga baccin da kake yi, ka gane cewa Nasirin ba ta da kwazon da za ta iya maintaining stardom ɗinta. To kofa ta a buɗe take. Zan iya karɓar ka a kowane lokaci. Kin ga daga rana irin ta yau ki sa a ranki baki da wani dan uwa, saboda ni ma na sa a raina bani da wata yar uwa. Bibiya kadai da cikin lissafin mai kallo shi kadai zai baka damar gane ta ina aka dosa ina kuma za a kare. Kamfanin Image Palace Studio suka dauki nan ka muku wannan katin shirin mai suna SADDEEQ. Baba, Umma, na gode da irin kulawar da kuke bani. Kuma na ɗauka muku alƙawari akan cewa ba zan taɓa yin abin da zai ba ku kunya ba. Ƙarya ne, ke kina kallon wannan rake sun ɗin duniya ce. SADDEEQ. SADDEEQ. Ni a matsayina na mahaifiyarka Sadiq, ba shawara nake baka ba, umarni nake bayarwa, nake so kuma in ga an aikata, in ga matsayina a gurinka. Lokacin zamana ne kawai ya zo ƙarshe. Ai na ga abokin kuka ake gaya wa mutuwa. In ban da abinki kullum ƙorafi yake yi, amma har yanzu ta yi canza zani. Ba lallai ka fahimci abin da yake cikin zuciyarsa. Saurin da kike yi haka? Na fara tunanin na kusa rasa ka. Amma idan ba gwada mutum ba za ka iya yanke masa hukunci. Ka san Hausawa suna cewa labarin zuciya tambayar fuska ko? Daukar nauyin shirin Abubakar G-Boy. Shirin Alhaji Edita. Ya kamata mu samu guri mu zauna don mu tattauna maganin wannan mafitan. Kana tunanin har akwai abin da zan yi da zai fitar da ni daga cikin takaicin da nake ciki a yanzu? Al'amarin da fi ƙarfi na, babu yanda zan yi. Sai mun nemi Ibrahim. An zo gurin da nake so dama a zo. Dala dakata. Wanda ya bada umarni Yunusa Ma'azu. Sai ku subscribing ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kawu G TV, nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku da zarar mun fara saki. SADDEEQ.